wani na ɗaya kaya da gaske da kyamara ni da yake bidiyo a waya kuma yanzu ya lauke da kyamara ce ya zance au wani kusan Aliyu ka dauke wannan mata ya take sai da awayoyi na mata wai kuma fa gamawa ne nan fa dama ina mata kazamai wanda ba sa wanka wanda sun zama zaurawa maza ba sa bi ta kansu bari abu a ce za a kawo 50,000 kuɗin sadaki yawwa akwai sabuwar mata da take sai da abayoyi irin Intisar Aliyu Collection dole na ce wa yarinyar nan fa ta je guregar Intisar Aliyu Collection ita ta nuna min ita girman kai ya mata yawa ka riga ka gane ba wai magana haka bane nan ko ta ce habaici nake mata ka gane yarinyar nan fa tun da ta zama bazawara har yau ban tsara ganin ko me ke kira bi kofan gidansu ba na je na same ta na ce kin ga ba shi a jaga jiki ki je guregar Intisar Aliyu Collection tana sai da abayoyi har da turamin atamfofi da shaddodi irin naku na mata wanda za ku dan sa ku dan yi kwalliya yarinyar nan ta nuna min ba haka ba wai amma wai a yanzu ta zo tana nema na wai in zo kai ta guregar Intisar Aliyu Collection Intisar Aliyu Collection nan kadai za na je in sai kaya